ya halatta mutumin da yake mawadaci kuma a bashi zakka ya karba? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace sadaka bata halatta ba ga dukkan wanda yake mawadaci. Dukkan mawadaci haramun ne in an bashi sadaka ya karba. Waɗanda suke mabukata su ne ake bai sadaka, talakawa mabukata su ake bai sadaka. Idan kai mabukaci ne aka baka, yana daga cikin adalcin rayuwa ka ce wa da mutumin gaskiya bana cikin mabukata, ni mawadaci ne, a je a baiwa mabukata, ko kuma kai ka rarraba wa sauran mutanen da suka cancanta a basu. Idan kai haka ya halatta, amma kai ka ci to haramun ne. Mu yi hujja ga matar da za ta auri Kirista, baya halatta mace musulma ta auri Kirista, dan Allah ce walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Idan mace musulma ta auri wanda yake ba musulmi ba, to zaman da suke ba zaman aure bane ba, tana cikin zama na haramun, tana cikin fushin Allah har sai ta kashe wannan auren, ta fita ta koma gidansu ta tuba sannan Allah ya karbi tubanta. Wannan yake cewa na ji wa'azin da ka gabatar na ranar 18 ga wata wanda kai bayanin kan cewa bai halatta ba sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake ko sai da kasar da suka shafi wannan. To wai abin da yake damuwa da shi shine shi yana da fayafaye na garmaho wanda sau kunshi wake-wake da kaɗe-kaɗe, to ya halatta ya sayar da su ga wanda zai amfani da su? Bai halatta ba. Duk wanda yake da kasar na kaɗe-kaɗe da wake-wake, ko na ɗan kwairo, ko na shata, ko na Michael Jackson, ko na dukkan wani makaɗi na gida ko na waje ko na Indiya, kamata ya je ya goge shi da wani abu idan kasar ɗin zai gogo ya ɗauki karatu a kai, karatun Alƙur'ani ko karatun hadisi ko wani abu mai amfani. In ko fayafaye ne na garmaho wanda baya iya yiwa ka iya ɗaukan wani abu a kansu, to bai halatta ba ka sayar da su ga wani. Dai idan ka sayar ko ka ba wani kyauta ya ji, kayi abin da ake kira at-ta'awun 'alal ismi wal udwan. Yanzu kayi taimakekeniya wajen saba ma Allah. Allah ko yace wala ta'awunu 'alal ismi wal udwan. Kar ku taimakekeniya kan aikin sabo da ta'addanci. Da haka abin da ke kanka wannan fayafayen garmaho duka je ka kwankwasa su ka jefar. Idan kai haka shine zaka samu lada wajen Allah. Wannan kuma yake cewa menene hukuncin da gwamnati take bayarwa, bashin da gwamnati take bayarwa dauke tattare da ruwa ga ma'aikatanta? Kamar a ce an baka rance na sayan mota ko na sayan mashin ko na gida, amma kuma sai zanto za a rinka ɗauka albashinka, amma adadin sai an ɗebi kuɗin ruwa a ciki. Wannan haramun ne. Duk bashin da yake akwai kuɗin ruwa a ciki haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah ya la'anci mutum hudu ne cikin harkar riba. Shi wanda aka ba, da wanda ya bayar, da wanda ya rubuta, da shaidunsu. Mutum nawa kenan? Hudu. Haka yake la'ana Allahu akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidai. Allah ya tsinewa wanda aka baiwa riba ya ci. Allah ya tsine ma wanda ya bayar din, kai da ka ba da kudin ruwan aka baka bashin ka ƙara wani abu a kai. Allah ya tsine wa wanda ya rubuta, sabbi aikin ba karami bane ba. Allah ya tsine ma waɗanda suka zama shaida. Ba abin da yake fito na fito da Allah karara irin riba. Shi bashi a ka'idar musulunci an tsara shi ne dan jin tausayin dan adam da jin dan adam. Shi yasa idan ka ba mutum naira 1000 zai dawo maka da naira 1000 daidai wa daida ne. Kar ka ce yau ai kuma ban samu komai ba, kana da lada mai yawan gaskiya a wajen Allah. Idan aka yi zai biya bayan wata daya, wata yi ya kasa biya, nassin Qur'ani ya ce kai masa jinkiri kuma kar ka karbi kokobo. Wa in kana zu usratin fa nazratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wato in yana cikin wahala sai kai masa jinkiri, wannan shine daidai. In kuma kaga cewa baya da halin biya kace kaya da masa shikenan. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, wani bawan Allah ya zo mutuwa, Allah ya ce a gafarta masa, aka ce a leka cikin aikin sa me yake, har aka ce an gafarta masa. Aka ce aikin sa da yake kullum aka zo karshen shekara
sai ce to yanzu ga shekarar kuɗi za ta kare, sai ya kira wasu sakatarorinsa duk su zo, wa muke bi bashi a ɗauko littafi, ana bin wani ana bin wani ana bin wani, sai ya sa duk a kira wasu sai da wani duk muna bin ku bashin kuɗi kaza, wani ka karɓi katandan madara kaza, wani ka karɓi kuɗi kaza, wani ka karɓi kuɗi kaza, duk wanda yake da shi sai biya. Wannan ya ce to ni dai ga bashi naira 1000 ne ya karɓa, wannan ce gaskiya ni kan 800 ne, 200 ta makale, ce kawo 800 na yafe ma saura, wannan ya ce ni 100 ne, 500 ta makale, ce je kana yafe ma saura, wannan kuma ya ce ni kam ba ni da komai, a gaskiya ban samu halin biya ba sai dai a mun jinkiri, shi kuma ya ce je kana yafe maka, a goge an yafe masa. Da aka zo mutuwa shi ma sai Allah ya ce shi ma duk an yafe masa, duk komai an yafe masa, ya zo ya shiga aljanna. udkhuluha bi salamin aminin, udkhuluha bi salamin zalika yawmul khulud, zo shiga aljanna. To kaga shi kuma wannan bashi idan aka ce sai an bada ruwa ya zama rashin tausayi kenan. Dan haka bai dace ba ga gwamnatocinmu a ce jihar Borno ko Yobe ko Jigawa ko Kano ko Katsina ko Kebbi ko Sokoto, ai ba sai ka faɗi Zamfara ba, ai Zamfara kan wannan a wani ma yaji ba Allah mukallafi kenan ko ai a wani ma yaji ba Allah mukallafi ko ba faɗi Zamfara kowa ya san ta shiga ciki, wai shi yasa muke faɗin sauran da ba su riga sun shiga ba tukuna, amma wata aikin suna ci. Bai dace ba ga waɗannan jihohin da suke da rinjayen musulmai a ce gwamnati za ta baiwa ma'aikatanta bashi sai ta bayar da ruwa. Wallahi bai halatta ba, wallahi tallahi bai halatta ba. Ya kamata gwamnati kananan ma'aikata a ba su rance na kekuna ba tare da ruwa ba. Kudin keken nan nawa ne, keke rali, keke roji, wane ne nawa ne kudinsa, za ka biya daga nan zuwa shekara 2 ko shekara 3 a rinka daukan kaɗan cikin albashinka daidai da aka siyo shi, daidai da aka siyo shi. Idan gwamnati ma ta yi odar kekunan, ai kila sai ya kasance kudinsa ya zama kaɗan. Duka tallafa ma'aikata, za mu samu wani yajin aikin ma'aikata idan muna haka. Waɗanda sun kai matsayin a basu mashin kuma a je a sayo musu mashin, wanda ne Vespa ne menene a sayo. Waɗanda sun kai matsayin a basu mota kuma a yi odar motoci, in ma ba za a sayo sababbi ba a sayo yan kwatanan, gwamnati ta gyara su. Duk wani darakta ko wani kwamishina ko wani wane ne wanda ya kai matsayin a bashi rancen mota saboda matakin albashi na kaza ya kai a bashi mota, a bashi kuma a ce yar kwatano ce, a yi yadda aka sayo ta daga kwatano naira 180 ko 200, daidai 200 din nan zaka biya gwamnatin jihar Borno ba ta son komai, haka zaka biya Yobe, haka zaka biya Jigawa. Wallahi duk shugabannin da suka fara sunnanta wannan aka zo aka yi koyi da su daga nan zuwa shekara 100 suna da ladan wanda ya koyi da su har zuwa tashin kiyama. Har yanzu abun kunya ne wai yanzu a ce wai Zamfara sun da za su yi musulunci, wai ko mu Borno ko mu Jigawa ko mu Kano ko mu Yobe yau muna nan muna shawara ko mu yi kokar mu yi, habadan girman Allah mu yi kokar mu yi. Lamarin musulunci ba fa shawaran ka ake nema ba fa, dole ne Allah ya wajabta maka. Kuma yanzu abun kunya yanzu idan kana sauraron abin da yake faruwa ga Zamfara, daga cewa za su yi musulunci sun canja sun zama waɗansu mutane daban kama ba 'yan Najeriya ba. Sun kafa wani rekod wanda a tarihin Najeriya dai in dai ba tun lokacin su ganji dan kwarai ba mu taɓa ganin wannan ba. A yanzu jiya ne ko shekarar jiya ko dai kwana 2 da suka wuce, wani kwamishina daga cikin kwamishinonin su yi mun waya cewa yanzu haka muna kan hanyar zamu je shan ruwa. Nace na za ku je shan ruwa? Yace ai gwamna ya fito da wani tsari, kullun da magariba suna bin cikin gari ne, yau su sha ruwa a wannan masallaci, gobe su sha ruwa a wancan masallaci. A zauna gwamna ya zauna a kawo koko da kosai, a ci a sha a yi sallan magariba a yi nafilfili kowa ya tafi gida. Gobe ya je wancan masallacin, jibi ya je wancan masallacin, ko wannan juma'a ya je wancan masallacin, wancan juma'a ya je wancan. Me yafi wannan sha'awa? Me yafi wannan daɗi? Talaka ya ka zo kusa da shi. Kuma duk an yi oda na gero da dawa da masara kuma ana rabawa local government. Dukkan wani malamin allo da yake da ɗalibai da suka kai 20, 10 zuwa nawa ne, shi ke sai a ware masa wani adadi na buhuna. Yaran su daina zuwa bara, ga abin da za su yi kunu har azumi ya wuce. Ga abin da za su yi kosai har azumi ya wuce. Dukkan wani limamin juma'a duk aka tallafa musu haka. Kuma karamin ma'aikaci a ce mafi karancin albashin su naira 5,000. Kason da ake biyo wa Zamfara din ai ya kai wanda ake biyo Kano ne, ko ya kai wanda ake biyo jihohin da suka fi da adadin yawan jama'a. Duk dai daga gwamnatin tarayya ake samu. Amma yanzu tun da Zamfara za a yi musulunci, sata haramun ce, shari'a. Ko ba haka ba? Cin hanci haramun ne, shari'a. Sama da faɗi duk haramun ne, shari'a. Wannan shine shari'ar ai.
sun ɗauki wannan sun kai gaba ma kansu sai komai ya tafi daidai. Kai ka ce wani ƙarin kuɗi suka samu, shi yasa jaridun kuɗi suke zagin su, wai Islamic Development Bank ne wai yake taimaka musu, wai ya ba su dala miliyan 50. Duk ƙarerayi ne da zancen banza. Kuɗin da Najeriya take raba wa jihohin da su ne aka raba musu, su sun yi alkawari sun daina sata. Sun kafa kwamiti na yaƙi da cin hanci, ko kwangila aka baka, wannan biro za ka kawo mana biro guda 10, kowanne naira 5 ne, gwamnati ta yi bincike ta gano, je ka kawo akan naira 7 a baka naira 2. Da ka zo ka kawo a ɗauki kuɗin ka a baka, ma'aikaci ba wani sallama, ba wani abin nan, ba wani sallama da za ka sallama wani ma'aikaci, wani kuɗin godiya. Saboda an kafa kwamiti na yaƙi da cin hanci, sai aka nemo irin 'yan zafi masu kankan, zafi mai ma'ana kenan, ba zafi mara hujja ba, 'yan ka'ida wanda dole ko a yi musulunci ko a fasa, aka sa su ne members a wannan kwamiti. Duk wanda aka yi biya yayi kwangila kudinsa suka mukale, aka ce sai ya faɗi waye je su bude masa reshen jihadi fi sabilillah. To wannan shine ka'idar musulunci, sai a samu adalcin rayuwa. Amma abun kunya ne a ce wai dan gwamnatin jihar Borno ko gwamnatin jihar Yobe ko Bauchi ko wata jiha daga cikin jihohin Arewa wai za ta ba ma'aikaci bashi sai ta abun nan, wallahi da gawa ya kamata a soke wannan. Bashi da ruwa haramun ne, in gwamnati ta karɓa ta ci haram, wanda ya bari yayi haram. Su ma'aikatan ma kamar wani lokacin ba su san me za su yi rigima a kansa wani lokacin. Ai akan wannan zai ce mu yanzu ma'aikata mu shigar da bukatun mu na zuwa ga gwamnatin jiha. Cewa abin da muke bukatar jihar Borno su ne mana dan ta ga aiki, rance da za a bayar ga waɗanda suka cancanta mun yadda a bayar, amma a soke dukkan ruwa. Magana ta riga ta kare, idan an soke su gwamnatin tarayya ta ce dan me, ko Amerika ta zo ta ce dan me ka soke ruwa. Allah fahimtar da ku. Wai annabi hallar wali ne ko nabi ne? Zance mafi inganci annabi ne, ba wali bane ba. Tunda hadisi ya zo cikin Bukhari ya ce wa annabi Musa, kana kan wani ilimi da Allah ya sanar da kai wanda ba irin nawa ba, ni kuma yana kan wani ilimi da Allah ya bani kuma ba irin naka ba. Sannan kuma duk abin da yayi na huda jirgin ruwa da yanka wannan yaro da kare katanga ka ta fadi, duka daga karshe sai ce wa ma fa'altuhu an amri, ba na yi bane danganan dama ta, wahayi ne daga Allah. Zalika ta'wilu ma lam tasti alaihi sabra, wannan shine fasara abin da ka kasa hakuri akai. Da haka zance mafi inganci annabi haliru khadir ko al-khidru ko al-haliru da Hausa yake cewa annabi ne ba wali bane ba, ba kamar yadda sufaye suke gina cewa wai wali bane ba, da haka ga wali ya fi annabi, wannan ba gaskiya bane ba. Sannan abu na biyu, annabi haliru Allah ya karɓi rayuwarsa. Duk wata magana ko wani hadisi da zaka gani wanda ya ce maka annabi haliru yana nan da ransa, wajen ranar da ake maulidi yana zuwa wurin maulidi, hadisi ne mara tushe ba da asali. Ka bi maganganun malaman hadisi kan waɗannan mas'aloli zaka gani. Kuma Imam Qurtubi karkashin kissan nan ta annabi Musa da Khadir da ke cikin suratul Kahf yayi bayanai masu dadi wanda ya rushe abin da sufaye suke ginawa ne biyayya kawai, idan kaga mutum yana shirme kai masa biyayya, irin wai da annabi Musa wai kuskuren da yake nan ya rinka tambayar annabi, ya rinka tambayar halin waɗansu ababai. Wancan kissa daban da abin da ku kuke so ku gina kenan. Mutum ne ba sa jituwa kan harkar addini saboda fahimtar su ta sha bamban, amma kowa ahlus sunna ne, wai fa suka ce kowa ahlus sunna ne, to sai dai kuma kowa na da wani ra'ayinsa kan wata mas'ala, to amma kuma ba sa magana da juna, sai dai wani lokaci bayan an sha kwana yan ga salamu alaikum, wannan kan ba su kyauta ba, kuma ya tabbata kenan su ba su fahimci ma sunna da suke wa biyayya ba, dan in sun fahimci sunna ba za su yi gaba da juna ba, in dai sun fahimci sunna ba za su yi gaba da juna ba, da haka ya kamata su nemi gafaran junansu. Wai akwai wani hadisi na hakan alqur'ani da ya kunshi salloli raka'a 4 da kuma mutum zai karanta suratul Fatiha da suratul Yasin da suratul Dukhani da suratul Mulk da suratul wane ne, an zo da shi cikin littafin Dawal Mustajaba. Wannan hadisin da'ifi ne, hadisin Ali bin Abi Talib, bai tabbata ba. Maganin haddan alqur'ani ka wanke Allahnka kawai ka sa gaba kai tai. Idan kayi sallah ko kuma kayi wata ibada ko kayi azumi, ana karɓa addu'a mai azumi. In kana cikin sallah ka roki Allah cikin sallah, lokacin da kake cikin nafila cikin sujada, ko in ka kammala tahiyya ka roki Allah ya arzuta ka harda. Amma ba wani abin da zaka rubuta ka haddace Qur'ani. Dan mun ga irin wannan wanda za a ce wai ga wani lakani na haddan Qur'ani, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lamal muhsinin, kafa dubu wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim
lamma sama zikra wa yaquluna innahu la majnun ma huwa ita ma kafa dubu wace ce kafa dubu ya sanye dubu sun kai 8,000 wallahi har yanzu ko daga tabara zuwa nasu bai haddace ba na san shi wanda tijiri tun muna karatun allo shi tuni ya riga yayi nisa har shekaru yanzu da dama da haddace Qur'ani su kuma suna nan ba abin da ya haddace in me zaka sha ba abin da zai saka haddace sai kai wannan kuma yana cewa wai waɗansu suna maganganu kan maganar da aka yi na cewa ba a yin Fatiha bayan sallan farilla ma'ana ba a daga hannu a yi addu'a sai bayan sallan nafila ne ake yin wannan shi ma waɗansu lokuta kamar da kai bayani wai waɗansu suna maganganu to da suka yi maganganu sai suka ce me wai cikin abin da suka ce sun ce Allah ce fa za farga ta fansab wa ila rabbika fargab to wannan ta ce kina addu'a bayan sallah to kaje idan malami ya faɗo wannan sai kai masa dariya in dai malami ne ya tabbata ba malami ba kenan ya karanta littafin tafsiri mu da ya gani ai ni abin da na kalubalance ku nan kafin a tashi ba zan yi maganar bai sai gobe abin da na kalubalance ku nan kafin a tashi na ce ga ahlari ga ishmawi ga iziya ga risala ga askari ga muktasar ku kawo littafi daidai sai ayi wannan addu'a cikin waɗannan littattafan ba wani zaure a nan garin face sai malami na karantar da ɗalibansa wannan ba wani malamin fiqh da bai san wannan littafin ba to abinda nake so a kawo wani ɓuri wata masakada cikin wannan littafin da ta ce ayi wannan addu'ar ta bayan sallah daga nan kafin azumi ya kare na kalubalanci duk wanda yake jin zai yi bincike ya kawo in kuskure ne zan sanar in yi shela in ce jama'a na yi kuskure rana kaza ga watan kaza yau ga daidai na fahimta wani ya fahimtar da ni ina jiran wannan ranar amma idan ba za ka kawo ba sai ce ayi ga wani ma ai Allah ce bai za ka fansa wai la rabbuka barka baka fahimci har bane gobe kuma za ka ji bayanin Allah kai mu